Rashin rabo shi ne kawai zai sa ka ga wannan bidiyon namu ka ja ka wuce, amma muddin kana da rabo to tabbas za ka tsaya ka saurara daga farko har ƙarshe. To, zan sake yin bayani ne akan abin da ya shafi tasarrafi na saukar da dukiya, kama daga sefa, riyal, ringgit, jini, pounds, euro, dirham, naira, dala da dai sauran ayyuka. Da yawa mutane muna gani kuna bibiyan mu a wannan makaranta tamu ta Shehu Umar Mahdi da sauran makarantun mu. To alhamdulillah ina mana fatan alkhairi. Mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe. Alhamdulillah muna mana fatan alkhairi. To da farko mutane da yawa suna ƙara tambayar mu akan wai menene ake kira da tasarrafi. Tasarrafi wani al'amari ne wanda ya kasance za ka iya siyan turare ko sautin wasu abubuwa insha Allah domin a sarrafa su zuwa kuɗi. Misali, akwai rafani, farin rafani da ake ce masa malam ƙuddamu, wanda yana matuƙar saukar da dukiya adadi mai yawa ta yadda duk turaren da muka siya kama daga cash off, spirits money, irin su kanzil mali, su baitul mali, su duhunil ijabati, su wardafas da sauran turarukan mu na aiki za mu siya mu basu insha Allah su saukar mana da adadin da ya kai wannan darajar wannan turare da aka siya. Misali, masu buƙatar miliyan 1 na sefa to za a iya kashe jaka 100 na sefa, masu buƙatar miliyan 1 na naira za a iya kashe 100,000 insha Allah na naira. Masu buƙatar ga dai sanan dai da yawa kala-kala na kuɗi, kuma ko a wace ƙasa kake zuwa kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Qatar da sauran ƙasashe, ko ina kake a faɗin duniya, ko a cikin rijiya kake rayuwa insha Allah za mu yi maka aiki. In ma inda mota baya zuwa ne ko kuma a'a ba zai mu tura maka ganita ko da abin nan ba insha Allah za mu iya aika maka da shi ta hanyar rafani su kai maka ko da a cikin rijiya kake da izinin Allah. To wannan shine takamaimai abin da ya shafi tasrifi. To ta yaya ne za ka fahimta al'amarin da ya shafi tasrifi? Abu na farko, idan ka haɗu da mutum za ku yi magana, domin da yawa mutane suna mana ƙorafi akan an cuce su, an yaudare su, an zalunce su akan aiki na tasrifi. To laifin naka ne ba laifin wanda zai maka aikin ba ne. Abubuwa guda 3 zan faɗa maka wanda za ka fahimta. Abu na farko shine ku yi magana da mutum, yanayin kuɗin da ya gaya maka na turare kuma ya ce maka ga adadin miliyoyin da za a sauke tun ya kamata ka fahimci ƙarya ne. Ma'ana duk abin da za a siya a cire dukiya da shi dole ne fa kai cire ƙyashi ka siya da tsada. Abu na biyu, fahimtar maganar mutum. Mutum ne mai faɗar magana guda ɗaya ko kuma a'a ya tura maka da ayyukansa waɗanda wasu suka samu nasara akan bibiyarsa da suke yi, suka yi aiki a tare kuma suka samu dukiya. In dai bai baka wannan shaida ba ka rabu da shi. Abu na uku, mutumin da zai ce maka zai zo har inda kake maka aiki, wannan ma ƙarya ne. Shi ilimi ba a zuwa gida a bada shi, sai dai a fita a nema. Da wannan nake cewa insha Allah zan ci gaba da kawo muku manya-manyan asraru, manya-manyan tasrifai da dai sauransu insha Allah, waɗanda za ku fahimci menene ake kira da tasrifi. Saboda haka duk mai buƙatar aikin mu ni sai na